Sama da mako guda bayan da kungiyar ECOWAS ta kasashen yammacin Afirka ta ɗage takunkuman kare tattalin arziki da ta kakaba wa jamhuriyar Nijar da Mali da Gini. Rahotanni sun nuna cewa ba abin da ya sauya a zahiri, musamman dangane da jigilar mutane da kaya a iyakokin kasashen. A baya dai ECOWAS ta saka takunkuman tattalin arziki kan Nijar da Mali da Burkina Faso da ma kasar Gini a ƙoƙarin matsin lamba kan kasashen da su dawo turbar dimokuraɗiyya bayan juyin mulki da ya faru a kasashen. Takunkuman ya haɗa da na rufe asusun jagororin juyin mulki da rufe iyakokin ƙasar da na sama da na ƙasa da kuma katse wutar lantarki da aka yi wa Nijar da makwabciyarta Najeriya ta yi. Bayan cece kucen da aka daɗe ana yi, ƙungiyar ta ɗage takunkuman kan Nijar da Mali da Gini a ranar 24 ga watan Fabrairu, amma bata ce komai ba kan Burkina Faso. Wannan na zuwa ne lokacin da ECOWAS ke ƙara matsin lamba kan jagororin juyin mulkin ƙasashen waɗanda suka sanar da ficewa daga ƙungiyar, idan ban da Gini. Takunkumin kan Nijar ya haifar da karancin abinci da kayayyakin bukatu na yau da kullum ga kasar. Shugaban hukumar ECOWAS Omar Aliyu Tore ya yi imanin cewa za a magance matsalolin da ke hana sake buɗe iyakoki nan ba da daɗewa ba, kamar yadda ƙungiyar ta sanar da janye takunkuman. Tore ya faɗa wa kafar TRT Afirka a ranar Asabar a wurin taron Antalya Diplomacy Forum cewa idan iyakoki suka ci gaba da zama a rufe, to batu ne na gudanarwa kawai. Kamar yadda kuka sani, bayan an cire takunkuman ana iya ɗaukar lokaci kafin aiwatarwa, amma an riga an ɗauki matakin na buɗe iyakokin ƙasashen mambobin ƙungiyar ta ECOWAS. Kundin tarihi na Guinness ya yi watsi da yunkurin da wata 'yar ƙasar Ghana ta yi na kafa wani tarihi na wadda ta ɗauki lokaci mafi tsaho tana girki a duniya. A cewar tawagar, a watan Janairu da ya wuce ne Failatu Abdulrazak ta nuna cewa ta kafa sabon tarihi na kwashe sa'o'i 227 tana ɗora sanwa. Ɗaya daga cikin jami'an da ke taimaka mata, Failatu mai suna Kufaide, a ranar Lahadi ya ce yunkurin nata na kafa tarihin bai yi nasara ba. Ya ce ta gaza cimma wasu tsauraran matakai da kundin ya shimfiɗa. A wata sanarwa da masu lura da kundin na Guinness suka fitar, ta nuna cewa matar ta karya dokokin hutu, hakan ya sa ta kasa cimma nasara. Yunkurin kafa tarihin ya jefa 'yan ƙasar Ghana cikin farin ciki da annashuwa, har da 'yan siyasar ƙasar, inda mataimakin shugaban ƙasar Muhammadu Bawumia da mashahuran mutane da dakarun sojin ƙasar suka bayyana goyon bayan su gare ta a lokacin da take girkin. Sai dai duk da rashin nasarar da ta yi, mai dafa abincin ta gode wa magoya bayanta. An tsare wani soja mai mukamin kanal a Mali bayan ya wallafa wani littafi da ke zargin rundunar sojin ƙasar da take haƙƙin fararen hula. A cikin littafin mai shafi 400 mai taken ƙalubalen ta'addanci a Afirka, Kanal Alfa Yaya Sangare ya nuna da cewar ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun rubuta cewa tun shekarar 2016 rundunar sojin ƙasar ta PDS take haƙoƙin mutane da ake zargi suna cikin ƙungiyar 'yan ta'adda, inda ya ƙara da cewa jami'an sojin ne suka aikata hakan da haɗin bakin manyan su. An cafke Mr. Sangare da yammacin ranar Asabar, amma sai ranar Lahadi aka tabbatar da kama shi. A ranar Juma'a da ta gabata, ma'aikatar tsaron ƙasar ta musanta zarge-zargen da aka yi a littafin, tana mai cewa maganganu ne marasa tushe. Ƙungiyoyin ƙasashen waje masu kare haƙƙin bil'adama sun sha zargin dakarun Mali da kashe fararen hula a yakin da take yi da masu tsatsauran ra'ayi. Mataimakiyar shugabar Amurka Kamala Harris ta ce mutanen Gaza na cikin yunwa, inda ta buƙaci Isra'ila ta ƙara yawan kayayyakin agaji da take bari a shiga da su yankin nazirin Gaza. Ta ce dole a tsagaita wuta na aƙalla makonni 6, wanda a sa'ilin nan za a iya fitar da duka 'yan Isra'ila da ake garkuwa da su. Tun da farko Isra'ila ba ta halarci taron tsagaita wuta da aka kira a Masar ba, tana mai cewa Hamas ba ta bayar da jerin sunayen waɗanda take garkuwa da su ba da har yanzu suke da rai. Hamas ta shaidawa BBC cewa ba ta samu damar yin hakan ba saboda ruwan bama-bamai da Isra'ila ke yi. A zahiri da wuya a cewar Hamas su gane waye ke da rai, cewar Dr. Basim Naim, wani babban jami'in kungiyar.
Bayanai na nuna cewa tawagar Hamas da kuma masu shiga tsakani na Amurka da Qatar sun isa Alkahira domin fara tattaunawa. Ana ƙara matsin lamba don cimma tsagaita wuta tun bayan al'amarin da ya auku a ranar Alhamis, inda aka kashe Falasɗinawa 112 a wajen birnin Gaza ta arewaci bayan sun yi cincirindo domin karɓar kayan agaji na abinci. Gwamnatin tarayyar Najeriya za ta fara aikin rabon hatsi a faɗin ƙasar domin rage wahalhalun tsadar rayuwa da ake fuskanta. Ministan noma da samar da abinci Sanata Abubakar Kyari ne ya wallafa hakan a shafinsa na X wato Twitter a ranar Litinin. Ya ce a wannan yanayi da ake ciki ina miƙa jaje ga waɗanda wahalar ke shafa, kuma ya ce ya fahimci girman al'amarin musamman ga waɗanda ba su da abin yi. Ya ce yana so ya tabbatar da cewa sadaukarwar da aka yi don jin daɗin al'umma ne kuma ba za ta tashi a banza ba. Ya ce za su fara rabon tan 42,000 na hatsi kamar yadda mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince a faɗin jihohi 36 na tarayyar Najeriya. Ya ce suna aiki kafaɗa da kafaɗa da hukumar bada agajin gaggawa ta nema da kuma hukumar tsaron farin kaya ta DSS ganin cewa hatsin ya kai ga waɗanda suka dace. Bugu da ƙari kuma ya ce za a fitar da tan 58,500 na shinkafa zuwa kasuwa domin daidaita farashin kayan abinci. Ministan ya roƙi 'yan Najeriya da su mara wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gwamnatin shi baya a yunƙurinta na magance ƙalubalen da ƙasar ke fuskanta.